محمد هديت إلينا الإيمان منك تفضلا وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمد عليه صلاة الله ما شكره على وناديت اللهم يا خير سامئين أعذنا من التسميع قولا ومفعلا ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين bayan haka ƴan uwa muna muku barka da wannan lokaci muna farin ciki kasancewa Allah tabaraka wa ta'ala ya sa muna cikin rayayyu muna tare da ku a wannan lokaci da muka yi alƙawari sannan muna ƙara jajantawa juna akan yanayin da muke ciki na zaman gida da fargaba da firgici da sauransu muna fata Allah ya samu haye lafiya mun sake dawowa a wannan shiri na zabi tsakanin haduwa da hadaddiyar rabuwa kamar yadda muka saba za mu fara da karanta saƙonninku za mu fara da Shamsi Ali Hansu ya ce masha Allah Allah ya ƙara ma malam lafiya watching from Nairobi Kenya idan malam Shamsi na tare da mu muna godiya muna maka fatan alheri muna roƙon Allah ya kare mu gaba ɗaya daga coronavirus Al-Amin Muhammad yace masha Allah may Allah bless you and your family Amin thank you Malam Muhammad Amin we appreciate you Mustafa Ahmad yace masha Allah muna farin ciki da wannan shirin muna roƙon Allah ya ƙara ma malam tsawon kwana da lafiya mai amfani Allah ya kai ladan wannan aikin a kabarin Hajiya Mustafa na gode kwarai da gaske musamman addu'a da kawa mahaifana Allah ya kai musu ladan Allah ya ƙara wa naku iyayen da suke da lafiya rai lafiya waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu Uzairu Rabiu ya ce masha Allah Ibrahim Sarki kun san shi regular ne the king ya ce masha Allah ya Allah ka kauda mana fitina ko cikin corona ko wajenta amin the king mun gode da wannan addu'a Isa Usman yace may Allah reward you protect you from Abraham and increase the knowledge upon you amen thank you very much Bello Kago assalamu alaikum Allah ya kara lafiya da kaifin ilimi amen mun gode kwarai da gaske zamu ci gaba da karanta saƙonninku a lokacin da suka shigo muna godiya kwarai da gaske muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya bada lada kuma ya taimake mu akan wannan aiki da sauran ayyuka da muka sa a gaban mu na alheri muna dakon saƙonninku kun sani akwai tambaya da muka yi muna jiran ansarta daga gare ku zan sake maimaitawa
watakila kuma yau mu sake bada wata. Kafin gina ɗakin Ka'aba, ina mutane suke fuskanta wajen bautatawa Allah maɗaukakin sarki? Kar ku manta, muna bibiyan rayuwar Annabi Ibrahim alayhi salam kamar yadda ta zo a cikin Alƙur'ani domin fahimtar yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya Annabi Ibrahim mai son haɗin kai ne, mai son zaman lafiya ne, kuma mun ga inda Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Annabi Adamu da Annabi Nuhu da iyalan Annabi Ibrahim da Annabi Imran. Kuma idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Banasare ba ne, a'a shi Hanif ne kuma musulmi ne, bai kasance cikin mushrikai ba. Yau za mu tashi ne inda Allah tabaraka wa ta'ala wato a cikin sura ta uku ya bayyana cewa shi Annabi Ibrahim shi ne wato mutum na farko da ya gina ɗakin Ka'aba, duk da ajiya mun yi magana a kai kaɗan, inda Allah ya ce inna awwala baitin inna awlan nasi afwan. Za mu tashi ne a kan suwa ne ne suka fi cancantan kusantar Annabi Ibrahim. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna awlan nasi bi Ibrahima lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa inna awlan nasi bi Ibrahima, lallai mutanen da suka fi dacewa da kusanci zuwa ga Annabi Ibrahim alayhi salam, lallazina taba'uhu sune waɗanda suka bi shi, wa hadha an-nabi da kuma wannan annabi, wallazina amanu da waɗanda suka yi imani. A nan Allah tabaraka wa ta'ala yana nuna mana ne cewa shi abin da ya shafi imani aiki ne, ba rayawa ba ce, ba dan ka ce kana kusa da Annabi Ibrahim ko kai mai bin hanyar Annabi Ibrahim ko kai mai bin hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ba lallai ne ka zama haka ba, sai idan aikinka ya gaskata shi, domin shi imani ma wakkara fil kalbi ne wa saddaqahu al amal, abin da ya tabbata a cikin zuciya kuma aiki ya gaskata shi, shine imani. Da haka muke kira gare mu ƴan uwa, mu duba yanayin da duniya take ciki, mu duba halin da muke ciki, mu dawo kan aikin ƙwarai da imani na gaskiya cikin zukatanmu, domin mu fita daga cikin yanayin da muke ciki. Allah ya fishe mu. Da haka yace wato waɗanda suka fi kusa da Annabi Ibrahim su ne waɗanda suka bi Annabi Ibrahim, suka bi irin karantarwar Annabi Ibrahim. Babbar karantarwar Annabi Ibrahim ita ce kaɗaita Allah maɗaukakin sarki, tsayawa kan gaskiya, ƙoƙarin yin haƙuri da juna, haɗa kai da kuma zaman lafiya. To sai mu je ga wuri na gaba inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, qul amanna billahi wa ma unzila ala Ibrahima, kace mun yi imani da Allah da abinda aka saukar mana na Alkur'ani da abinda aka saukar wa Annabi Ibrahim alaihi salam, wannan shine hanya wacce take
Allah tabaraka wa ta'ala yake kaunarta, ita ce hanya wacce take kaiwa ga gaci. Ku tsare imanin ku, shine hanyar zaman lafiya, shine hanyar haɗin kai. Amma imani bai da ma'anar tashin hankali ɗan uwa. To sai kuma inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kul sadaqallah fattabi'u millata ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, kace Allah yayi gaskiya, fattabi'u millata ibrahima hanifa, ku bi hanyar annabi Ibrahim wanda yake miƙaƙƙe ne akan aqidar kadaita Allah, kuma ya baudewa duk wani abin da yake ba hanyar gaskiya ba, ba hanyar Allah ba, shine hanifan. Wama kana min al-mushrikina, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Kun ga ko da yaushe ana kaucewa yiwuwar annabi Ibrahim ya zama mushriki. Yan uwa, yau shirka ta bayyana a cikin al'umma, tsafe-tsafe da shan jini. Akwai wurare da muke huduba da dama muke nuna cewa wannan kashe-kashen da muke ciki yana dauke da, wato yana da alaka da tsafe-tsafe da ake yi da shan jini. Abin bakin ciki a ce an gano wurin da ake tsafi a jihar Zamfara, har ma da tukwane da kore da aka gano jini a cikinsu, an tara jinin bayin Allah. Muna fata Allah ya sauke, Allah ya zaunar da mu lafiya. Wayannan abubuwa suna ta faruwa duk da cewa wannan maganar corona virus ta rikita mu, ta sa ba mama tunanin ko ba ma maganar dauke-dauken mutane da ake yi da kashe-kashe. Muna fata Allah ya kiyaye mu da iyalanmu, ya zaunar da kasar mu gabaki ɗayanta lafiya. Ko a jihar Sokoto, a wani gari da ake kiran shi Bena, shekaran jiya an ɗauki mutane, an yi garkuwa da su. Muna fata Allah ya kiyaye, Allah ya jikan waɗanda suka mutu, waɗanda suke da rai, Allah ya kare mu gaba ɗaya. To sai kuma inda Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana matsayin ɗakin Kaaba da matsayin annabi Ibrahim alaihi salam akan wannan, kun san jiya mun yi bayani akan yanda aka fara gina ɗakin Kaaba da sabanin mutane ko malamai akan wane ne ya fara ginawa. A nan Allah tabaraka wa ta'ala ya jaddada cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi bakkata mubarakun wa hudan lil-alamin, mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu ibrahim. Wato anan Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna farkon daki da aka sanya don mutane su yi bauta a cikin sa, farkon daki wanda aka sanya don mutane su yi bauta a cikin sa shine wanda yake Makka. Makka tana da sunaye da dama, ana kiranta Bakka, ana kiranta Bakka, ana kuma kiranta Makka. Wannan gari Makka, Allah ya ce fihi ayatun bayyinat, wannan a cikinsa akwai ayoyi bayyanannu, daga ciki akwai maqami Ibrahim. Wa man dakalahu kana aminan, wanda ya shige shi yana cikin aminci. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila, Allah ya dora wa mutane zuwa ɗakin Kaaba ayi hajji ga wanda ya sami iko a gare shi ta hanya mai kyau. Yau gashi Allah ya kaddara bana ana cikin firgici, watakila da wuya ayi aikin hajji bana, muna fata Allah ya sauƙaƙe. Za mu dan numfasa mu karanta saƙon Umar Salisu da ya ce salam, may the Almighty Allah continue to protect and guide you
and guide us to the right direction. Amin. Salih Su from United Arab Emirates, Dubai. Malam Salih Su, thank you very much. Mungode da ka samu daman aiko mana da sako. Muna jiran sakonninku. Yana iya zama tambaya, yana iya zama shawara, yana iya zama kushe. Muna godiya ga Allah tabaraka wataala da ya bamu ikon yin wannan aiki. Sannan za mu ci gaba insha Allahu da bayananmu. Kada ka manta, za ka iya yin wani abu kai a karan kanka domin samar da yanayi na zaman lafiya, yanayi na haƙuri da juna, yanayi na cigaban al'umma insha Allah. To za mu ci gaba. Allah tabaraka wa ta'ala, sura ta hudu, Allah tabaraka wa ta'ala, wato suratul nisa'i, ya ce faqad ataina ala ibrahima alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Hakika mun bawa annabi Ibrahim da mutanansa, annabi Ibrahim da mutanansa, jiya mun fadi maganar ma'anar al. Idan an ce alu wani, to ana nufin shi da kansa da mutanansa, ba iyalansa kadai ba. Iyalan annabi Ibrahim da shi kansa annabi Ibrahim, Allah ya ba su, inji Allah din, ya ba su alhikmata. Da yawa alqur'ani yana amfani da kalmar alhikma, yana nufin annabta. An ba wa annabi Ibrahim da iyalansa annabta, kuma yace wa atainahum mulkan aziman, kuma mun ba su mulki mai girma. Mulki wani abu ne wanda Allah yake bawa wanda ya ga dama, yake bawa wanda ya so ya bawa. Baya daga cikin alamar kaunar Allah, baya daga cikin alamar cewa Allah ya kaunace ka in ya baka mulki. Domin me? Daga cikin manyan waɗanda suka yi mulki a duniya akwai Fir'auna. Allah ya ba shi mulki ba dan yana kaunar Fir'auna ba. Daka ka yi ƙoƙari ka fahimci wannan, domin zai baka sauƙi musamman a gudanar da harkokin da suka shafi siyasa ta rayuwa. Ba dole bane ya zama cewa dan an ba ku mulki ya zama kuna kusa da Allah kenan. Amma yana daga cikin jarabawa. Allah duk waɗanda ka ba su mulkin mu, Allah ka kama musu, ka sa su iya yi daidai. Sannan a wuri na gaba a cikin suratul nisa'i, Allah ya ce wattabi millata ibrahima hanifa, ka bi hanyar annabi Ibrahim. Hanyar annabi Ibrahim hanya ce ta aqida. Aqidar me? Aqidar kadaita Allah da kaucewa shirka. Amma kuma ba hanya ce ta tashin hankali, ta hana zama lafiya a duniya, ko kuma inda kake ba. Domin inda kake nan ne duniya. Dan uwa, duk inda babu kai, duk inda ba za ka iya zuwa ba, wannan ai ba wata duniya bace ta a zo a gani. Sai kuma a wuri na gaba, inda Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓa annabi Ibrahim, ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah ya zaɓa annabi Ibrahim ya zama badaɗi, makusanci, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙaunar shi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake son shi, wanda ba shi da babu wani wanda ya kai shi kusantaka da Allah madaukakin sarki. Ya subhanallah, menene annabi Ibrahim yayi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yadda da shi har ya zabe shi? Ya kamata ka sani, Allah yana iya zabin ka in ya so ba tare da wani abu ba, amma galibi Allah ya sanya kai daidai
ka bi hanyarsa, ita ce hanya mafi nagarta, mafi kurkusa da za ta kai ka ka samu kusanci zuwa ga Allah. To Annabi Ibrahim alaihi salam ya kasance mai haƙuri, ya kasance mai biyayya ga Allah, ya kasance mai tsayawa akan gaskiya, ya kasance mai ƙoƙarin tantance gaskiya, ya yi mata hidima. To amma wani abu babba da malamai suke ƙara ƙarfafawa akan dalilan da yasa Annabi Ibrahim ya samu kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki har Allah ya ɗauke shi Khalil, akwai ciyar da mutane. Ya tabbata cikin littattafan tafsiri cewa Annabi Ibrahim yakan yi abinci a gidanshi, ya fita hanya ya tafi yana neman ina wani wanda yake bako mai bukatan abinci ya zo ya ci abinci a gidana. Yana wannan ko da yaushe, daka in kana so Allah tabaraka wa ta'ala ya yadda da kai, in kana so Allah ya kusantar da kai zuwa gare shi, to ya kamata ka zama maiwa addinin Allah hidima, maiwa mutane hidima. A daidai wannan lokaci, a daidai wannan gaba, zan ansa tambayar wani dan uwa da ya aiko tambaya, ya kira ni nema kai tsaye ya tambaye ni akan zakka, shin wata tana da kudin da zai kai zakka nan da watanni biyu masu zuwa, to shin yaya za ta iya fitar da wannan zakka a yanzu a halin da ake ciki? Sai na ba da ansa da cewa fitar da zakka a yanzu a halin da ake ciki a duniya, musamman a arewacin Najeriya, musamman a garuruwan da aka rufe mutane aka ce kada su fita, to bayar da zakka kafin lokacin ya zama abu wanda yake mustahabi. Mutum zai samu ƙarin lada idan ya matso da zakkar shi, misali waɗanda zakkar su za ta kasance cikin azumi ko kuma bayan sallah, to yanzu su fito da su yi lissafi, su fitar da kuɗin zakkar su bayar su raba wa mutane, wannan ya zama ibada mai ƙarfi. Muna kira ga waɗanda Allah ya ba su, don Allah ku tausaya wa maƙotanku, don Allah ku tausaya wa ‘yan uwanku, musamman in kana wani gari sai aka ce maka a garinku an rufe hanya, an ce mutane su zauna gida, don Allah ka aika musu ko da lokacin zakkar ka bai yi ba, ka fitar da zakkar. Kana iya ma haɗa zakkar shekara biyu, da ta wannan shekarar da ta baɗi ka haɗa ka fitar ka ba wa mutane, saboda mutane na cikin bukata. Za mu kafa dalili akan wannan da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa baffansa Abbas ya fitar da zakkar shekara biyu saboda dalilai na bukata. Kenan mun fahimci Annabi Ibrahim alaihi salam makusancin Allah ne, Allah ya ɗauke shi badaɗi. Shin shi kaɗai ne cikin annabawa ya samu wannan matsayi na Khalil? Shi yasa ma ake duk mai suna Ibrahim zaka ji ana ƙara masa da Khalil. Na'am, bayan Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi ma ya samu wannan matsayi na Khalilur Rahman. Za mu samu wannan cikin hadisi ingantacce, inda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce law kuntu muttakhidan khalilan lattakhastu Aba Bakrin khalilan walakin Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Da na kasance zan riki wani mutumi ya zama bada'i a gare ni, da na ɗauki Abubakar ya zama bada'i. Bada'i ko Khalil shine wanda masoyin da babu wani wanda ya kai shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kaunar Annabi, yana kauran Abubakar as-Siddiq ba dan komai ba, saboda irin halinsa, irin yanda ya tsaya bisa gaskiya,
bisa imani da kuma kyautayi. To Allah ya rike annabi Ibrahim Khalil. Nan kuma zamu ci gaba, wato a wannan aya kuma zamu in mun dan gurgusa gaba kadan zamu ga Allah ya ce wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaquba. Wato kenan Allah ya yi wahayi, Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna, hakanan Allah yake nuna yanda yayi wahayi ma annabi Ibrahim alayhi salam. A yanzu zamu shiga suratul an'ami, zamu dauki inda annabi Ibrahim alayhi salam ya dauki salo na da'awa wanda yake yana da wahalan gaske. Shine inda Allah ya ce wa idh qala ibrahimu li abihi azar atattakhidhu asnaman aliha. Ka tuna lokacin da annabi Ibrahim ya ce wa babansa azar atattakhidhu asnaman aliha, shin zaka riki gumaka su zama abin bauta? Waɗanda suka samu daman ganin shirinmu na farko ko na biyu, mun yi magana akan annabi Ibrahim alayhi salam da babansa, wane ne baban shi. Muka bayyana cewa tarihi ya nuna tarih shi ne baban shi. To Al-Qur'ani kuma ya ce wa idh qala ibrahimu li abihi azar, yayin da Ibrahim ya ce wa babansa Azara. Da dama sun yi kokarin su ce ai ba baban shi bane, a'a ammin shi ne, a'a baban ruko ne, a'a da sauran maganganu da dama, amma dai zance mafi inganci kamar yanda Ibnu Jarir Tabari ya faɗa a cikin littafin tafsirinsa, kuma Ibnu Kathirin Al-Qurashi shi ma ya zo ya dada tabbatar da wannan magana, shine annabi Ibrahim baban shi sunan shi tarikh, amma Azar laqabi ne wanda ya fice da shi, shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya amfani da shi, kuma duk dalilai sun nuna baban shi ne. Kusantaka da annabawa bata hana cewa a samu wani mara imani ko kuma wani wanda ya bauɗe a cikin makusanta annabawa. Amma a nan nake da jaddada cewa malamai suna da daman su yi wata fahimta da ta saba wa tamu, kuma wannan shi ne zaman lafiya, ka yadda da cewa za ka iya sabawa da wani. Har na gaya muku maganar Abu Hanifa da ta shahara akan irin wannan, ya ce ra'ayi sawabun yahtamilul khata wa ra'ayu ghairi khata'un yahtamilus sawaba. Fahimtata daidai ce wacce ke iya daukan kuskure, fahimtar wani na kuskure ne wanda ke iya daukan daidai. Yanzu wane ne zai yi hukunci sai mu barwa Allah, tunda lalibai ne muke yi akan bin Allah madaukakin sarki, dan haka sai mu barwa Allah madaukakin sarki. Allah ka so mu, ka yadda da mu, Allah ka karbi ayyukanmu, ba wai lallai dan sun zama daidai ba, sai dan kasancewar kai ne mai rahama mai gafara, ka gafarta mana. Kuma ba za mu zauna lafiya ba, ba za mu iya samun haɗin kai ba, sai lokacin da malamai suka ɗauki wannan salo cewa suna ƙoƙari ne, ƙoƙarin nan nasu lalibe ne, suna ƙoƙarin ɗora mu ne akan daidai.
malam wane da ya saba musu shi ma yana kokari ne, yana lalibe ne, yana kokarin dora mutane ne akan daidai. Idan ba mu yi haka ba, ba za mu samu zama lafiya ba. Idan ba mu zauna lafiya ba, ba za mu fuskanci matsalolin da suke kanmu ba. Yanzu ga matsaloli nan sun mana yawa, mun rasa da wanne za mu fara. Ya jama'a ku duba, yau sallar jama'a ta gagara, sai dai masu kwazo su kan dan hada iyalansu a cikin gida su yi musu jam'i. Kuma muna kira ga duk waɗanda suke da iyalai, don Allah a yi amfani da wannan dama a daɗa kusantar iyalai ana wato ƙoƙarin yin sallah tare da su. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. To nan ka duba yanda usulubin annabi Ibrahim yake. Tambaya ya zo da maganar akan sigar tambaya. Yace atattakhidhu asnaman aliha, yanzu ka riki gumaka su zama su ne abin bauta. Akwai cin mutunci, akwai wulakanci, akwai zagi, akwai tashin hankali a cikin wannan? Da tambaya yayi. Me yasa ba za mu ɗauki usulubin kira daga wajen annabi Ibrahim ba? Mu dinga yin kira ta hanyar hikima, kamar yadda annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya aikata. Shi kuma annabi Ibrahim ka duba, za ka ga cewa shi Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna masa ne yanda zai fahimci addini. Shi ya nuna masa, ba wai lalibe yake yi ba, a'a, kai tsaye Allah ya nuna masa, domin Allah ya bayyana a wuri na gaba cewa wa kadhalika nuri ibrahima malakuti samawati wal ard, haka muka nuna wa annabi Ibrahim alamomin mulki na sammai da ƙasa, kuma domin liyakuna minal muqinin, dan ya zama masu yaqini, masu tabbas. Ni lalibai nake, ba wahayi ne Allah ya mun ba, malaminka ba wahayi ne Allah ya masa ba, malamanmu ba wahayi ne Allah ya musu ba. Lalibai suke yi suna so su gane gaskiya, suna so su dora mu akan gaskiya. Dan haka sai mu yi hakuri mu amince da cewa waɗannan abubuwa lalibe ne muke yi, ƙoƙari ne muke yi, sai kaga Allah ya datar da mu, musamman ya zaunar da mu lafiya. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna masa abubuwan mulki na sama, annabi Ibrahim ya yi nazari, ya dinga nuna wata, ya fara da tauraro, ya ga tauraro ya ce ta iya yiwuwa mu ce wannan shi ne Ubangijina, ya ga a'a, wata ya yi ƙarami. Ya ga tauraro ya yi ƙarami, ya ga wata yana da girma amma yana ɓacewa, ya ga rana, ya ga ta fi girma, ita ma ya ga ta ɓace. Sai ce kai, in ba shirin Allah ba, in ba Allah ne ya nuna min daidai ba, zan ɓace. Wannan ya nuna kenan annabi Ibrahim mai neman Allah ya shirye shi ne, mai neman Allah ya nuna masa daidai ne. Me yasa mu ba ma ƙoƙarin nuna cewa mu bayin Allah ne, waɗanda muke neman Allah ya shirye mu, muke neman Allah ya nuna mana daidai? ‘Yan uwa, wajibi ne a gare mu dinga nuna cewa mu bayin Allah ne masu neman shirya. Wasu ma mutanen bayin Allah ne masu neman shirya, ko da sun saba mana. Ba magana ce ta hayaniya ba, ba magana ce ta tashin hankali ba. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa tilka hujjatuna
atainaha ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha. Wannan hujjar mu ce wacce muka bawa annabi Ibrahim akan qaum din shi, akan mutanansa. Allah ne ya bawa annabi Ibrahim hujja. Idan ka samu shiriya, Allah ne ya baka shiriya. Idan ka shiryu, Allah ne ya shiryar da kai. Ya kamata kai kokari ka gane wannan. Idan wani bai shiryu ba, Allah ne bai nuna masa shiryar ba. Idan ya tabbata Allah ne bai nuna masa shiryar ba, kai kuma Allah ne ya nuna maka, sai ka gode wa Allah, sai ka tausaya masa, sai ka kira shi zuwa ga hikima, ta hanyar hikima zuwa ga shiriya, ko Allah tabaraka wa ta'ala zai tausaya masa. Allah ka tausaya mana, ka nuna mana abin da muke so na cin nasara. Allah ka tausaya mana, ka dora mu akan daidai. Allah ka tausaya mana, ka mana maganin musibu da bala'ai na wannan rayuwa. Shi yasa annabi Ibrahim, Allah tabaraka wa ta'ala a wuri na gaba ya nuna addinin da yake kai, addini ne mai kake. Yace qulinnani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Ana karantawa qulinnani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Kace Allah ya shiryar da ni. Annabi Ibrahim Muhammad aka gaya wa cewa sallallahu alaihi wasallama, yace Allah ya shiryar da ni. Qulinnani hadani rabbi ila siratin mustaqim, kace Allah ya shiryar da ni hanya madaidaici. Hanya madaidaiciya ita ce wacce ta cika sharuɗa guda biyar, ta zama miƙaƙƙiya ce ita. Hanya ce wacce take miƙaƙƙiya, bata bauɗe ba. Hanya ce wacce take da faɗi. Hanya ce wacce take iya ɗaukan kowa da kowa. Hanya ce wacce take kai tsaye take, ba wato dose ce ita, ba kewaye ce ba. To aka cewa annabi Muhammad ya ce Allah ya shiryar da ni hanya madaidaiciya, shine addini mai kakke. Millata Ibrahim, hanyar annabi Ibrahim, hanifan wanda yake ya bauɗe wa duk abin da ba addininsa ba, ba addinin Allah ba, kuma musulmi ne shi, bai kasance mushriki ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa hanyar annabi Ibrahim ita ce aka umarci annabi Muhammad ya bi. Shi yasa aka ce, ya ce ni Allah ya shiryar da ni hanya madaidaiciya, hanyar annabi Ibrahim wacce take addini ne wanda yake miƙaƙƙe. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna wa mutane waɗanda ba su yi imani ba cewa ai labarin da ke cikin rayuwar annabi Ibrahim da sauran annabawan da suka gabace shi ko suka zo bayan shi, wannan abu ne wanda yake mai karantarwa, wanda zai sa a bi hanyar Allah, wanda zai sa a gane abin da ya kamata a yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce shin labari bai zo musu ba? Yana tambayan waɗannan waɗanda suka kafirce wa hanyarsa, suka zama suna yin abin da yake ba daidai ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alam ya'tihim naba'u alladhina min qablihim qaum nuuhin wa 'ad wa thamud wa qaum ibrahim. Ashe labari bai zo musu ba na waɗanda suke kafin su?
labarin mutanen annabi, mutanen annabi Nuhu, mutanen Adawa, mutanen Samudawa, sannan kuma da labarin annabi Ibrahim. Wannan ya nuna kenan labari yana dauke ne da karantarwa. Ka dauki rayuwar nan ta yau. A rayuwarka idan kana jin labarin wani abu mara kyau yana faruwa da wasu mutane, sai baka dau mataki ba. Ai baka yi tunani ba. Yanzu ka duba kasar mu, halin da ake ciki. Duk halin da ake ciki a kasar nan, babban abin da yake nunawa shine tintini da muke jin labarin coronavirus, ba mu tsaya mun yi wani shirin da ya kamata mu yi ba. Duk da cewa akwai maganganu akan inganci ko gaskiyar abin da yake faruwa na yawan coronavirus da ake da shi a ƙasa, talakawa har da manyan mutane wasu suna tuhuman wasu daga cikin labaran da ake bayarwa. To muna fata dai Allah tabaraka wataala ya gyara mana, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Mun ga kenan Allah yana buga misali da labarin abin da ya faru ga waɗanda suka gabata domin mu ɗauki darasi. Muna fatan Allah tabaraka wataala ya tausaya mana, ya sa mu zama masu ɗaukan darasi. Allah ya tausaya mana, ya sa mu ci nasara akan abubuwan da muke yi. Muna fata Allah ya sa mu zama abin misali na alheri ba na sharri ba. To bayan wannan akwai maganar annabi Ibrahim ya nema wa babansa gafara. Ya ce anan Allah ya gaya mana cewa, wato a cikin suratul Tauba kenan, yana cewa wa ma kana istighfaru ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwullahi tabarra'a min. Wato ai neman gafarar da annabi Ibrahim ya wa baban shi ba wani abu bane sai alƙawari da ya masa. Kuma lokacin da ya bayyana a gare shi cewa baban nan nashi ya bauɗe wa Allah, maƙiyi ne ga Allah, sai ya barranta daga gare shi. Idan mun je wurin da ya dace, za mu yi magana akan yanda ake barranta, yanda ake rabuwa da wanda ya ƙi Allah. Wanda ya ƙi Allah, yaya za a yi da shi, musamman a irin wannan rayuwa ta yau? Rigima za ka yi da mutane waɗanda ba su fahimci addini ba? Koko za ka haɗe suka musu ruwan goro dukka kira su maƙiya Allah? Akwai bambanci tsakanin mai laliban gaskiya da ya kasa dacewa ya samu gaskiya ɗin, sai ya yi kuskure, sai ya ɗauko ɓata, da mutumin da ya nuna ƙiyayya ga Allah shi ba gaskiyar yake nema ba. Mutumin da aka gaya masa Allah ya ce gunki, ba daidai suke da mutumin da aka gaya masa Allah ya ce Allah ba. Ba daidai suke ba. Wannan an gaya masa Allah sai ya ce gunki, kamar mutanen annabi Ibrahim. To kai kuma mutanenka ka gaya musu Allah, sai suka ce a kai ne baka fahimci Allah ba, ga Allah yanda yake. Hukuncinsu ba iri ɗaya ba ne. Za mu yi bayani idan Allah tabaraka wataala ya sa mun je daidai wurin da ya dace da wannan. A nan Allah ya gaya mana falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Saboda me? Saboda inna ibrahima la'awwahun halimun. Lallai Ibrahim awwani,
mi yawan kokawa ga Allah ne, halimun ne, mai hakuri ne shi. Ya ƴan uwa, hakuri wata wani irin kamani, wata irin sifa ce wacce take ya kamata ya zama cewa dukkan mutumin kirki ya kamantu da shi. Me yasa ba mu da hakuri ne yanzu? Ai, abin da ya sa muka kasa zama lafiya, abin da ya sa muka kasa zama tare, abin da ya sa muka kasa jurewa mu zauna tare, shine kasancewa bamu zama masu hakuri ba. Bari mu dan numfasa kaɗan mu karanta saƙon Abdullahi Arise Moto. Yace alhamdulillah, muna maraba da Malam Abdullahi da saƙon shi, muna kuma kira gare ku ku turo saƙonninku. Saƙon na iya zama tambaya, yana iya zama kushe, yana iya zama shawara, duk abin da kuka bayyana muna maraba da shi. Sai dai muna kira ga adada mutunta juna. Allah ya saka da alheri, Allah tabaraka wa ta'ala ya samu gama lafiya. To lallai ne ya kamata mu zama masu haƙuri, mu kwaikwayi Annabi Ibrahim a kasancewansa halimun ne, mai haƙuri. A nan kuma za mu yi tambaya, menene bambanci tsakanin hilmu da sabaru? Me hilmu, me sabru? Me duk haƙuri ake fassara su da Hausa, amma sai malamai suka ce bambanci tsakanin alhilmu da asabru shine, shi halim yana yin haƙuri ne saboda ya san akibar rashin haƙurin, ko kuma akibar haƙurin. Wato yana yin haƙuri ne don ya san ƙarshen haƙurin, ya san abin da zai biyo baya in ya yi haƙurin, ya san kuma me zai biyo baya in bai yi haƙurin ba. Daka muna fata ku zama masu haƙuri. To sannan kuma a nan za mu je ga ayar da watakila a kanta za mu ƙarƙare, ita ce kasancewar Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi baƙi. Waɗannan baƙi Annabi Ibrahim bai san cewa annabawa ba ne, bai san mala'iku ba ne, asib, wato bai san mala'iku ba ne. A baya mun faɗi cewa Annabi Ibrahim daga cikin abin da malamai suka ƙirga wanda ya jawo ya zama khalil, ya zama makusancin Allah maɗaukakin sarki, akwai ciyar da abinci. Za mu lura da cewa a irin wannan ɗabi'a shine sai Annabi Ibrahim wata rana ya tafi ya je ya ga ko akwai baƙi waɗanda za su zo ya ba su abinci a gidanshi. To sai ya samo waɗannan baƙi, ashe mala'iku ne. To shine a nan Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana walaƙad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama. Kuma abin mamaki, waɗannan mala'iku sun zo wa Annabi Ibrahim ne da albishir. Wane irin albishir ne? Albishir akan matarsa za ta aihu. Kar ku manta, a baya mun faɗi rigimar kishi da ta faru a gidan Annabi Ibrahim, cewa me? Cewa Annabi Ibrahim alaihi salam wato ya auri matarsa ta biyu Hajar a bisa shawarar matarsa da taimakawar matarsa ta farko Sara. Ashe ita ta yi ne domin ta tabbatar masa rashin aihuwa fa ba daga gare ta ba ne, rashin aihuwa daga gare shi ne. To a lokacin da aka samu haka, sai ya zamana cewa daga baya ita kuma ta nuna kishi, aka ɗauke Hajar
aka kai ta a Makka. To yanzu idan ya zama na cewa wannan ya faru, ita kuma gashi rashin aihuwa kenan ya tabbata daga gare ta, to tana cikin damuwa, shi ma kuma Annabi Ibrahim yana ciki. To sai Allah ya aiko mala'iku, amma ya ba su mission ne guda biyu, ya ba su sako ne guda biyu. Sako na daya shine za su tafi wajen Annabi Lut, za a je a halakar da alƙaryarsa. Sako na biyu shine su kawo wa Annabi Ibrahim albishir. Annabi Lut dan uwan Annabi Ibrahim ne, dan baffansa ne, kamar yadda ita ma Sara yar uwarsa ce, yar baffansa ce, kamar yadda matar Annabi Lutu yar uwar Annabi Ibrahim ce, yar uwar Annabi Lutu ce, dukkansu yan uwan juna ne. Kun san a da ana yin aure irin wanda ake kiran shi auren zumunta, yanzu an daina yin shi. Watakila yana ɗaya daga cikin dalilai da suka taru suka samar mana da yanayin tashin hankali a cikin wato institution na aure, wato a cikin tsarin iyali. Yau muke da yawan mace-macen aure, dole ne mu yi ƙoƙari mu dawo mu duba wai me yasa ne a arewacin Najeriya musamman muke da yawan mace-macen aure. Domin mu magance, suna ɗaya daga cikin matsalolin da suka hana mu zaman lafiya. Yaron da ya tashi ba a gaban ubansa ba, ba daidai yake da wanda ya tashi a gaban ubansa ba. Wataƙila wani zai tashi ne a gaban kusan ba kowa, an sake uwarsa ta bashi, ya zama marayan tsakar gida, ko kuma a'a an tafi da shi wajen uwar, ita kuma uwar ba ta da yanda za ta yi da shi. Za mu dan numfasa mu karanta saƙon Isa Usman, ya ce, "I like the way which you are preaching, my digital imam. May Allah bless you." Malam Isa, thank you very much for liking the way I preach. Inshallah, in due course we shall be using English as a second way of preaching in this forum. May Allah subhanahu wa ta'ala help us. We are going to stop here. Zamu tsaya anan inshallah, kuma kamar yadda aka sani gobe ma rana ce, za mu haɗu da ku gobe in Allah ya kai mu a daidai lokacin da muke fara wannan shiri. Muna godiya ga 'yan uwanmu. Akwai Awwal Audu Disvama, shi ma yana tare da mu, muna godiya gare shi. Muna godiya ga dukkanku waɗanda kuka samu daman ganin mu, kuma za ku iya ganin mu a duk lokacin da kuka so a wannan shafi namu na Facebook da sauran wurare da muke sharing. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.